أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين. أما بعد، ‘yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya kamu wannan babban birni na Sokoto a wannan yini na Juma'a, kuma muna cikin wannan dare na Asabar 20 ga watan Shawwal. Hijiran manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda ya daidai da 18 a lissafin Nasara wata na 4 miladiya shekara 2025. Mun rako babban malaminmu, jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir don buɗe babban masallacin Juma'a wanda aka yi wa suna da masallacin Buhari ɗan Shehu, wanda Allah maɗaukacin sarki ya kaddari mai girma gwamnan jihar Sokoto ya gyara shi, ya mai da shi a mataki na zamani. To farko muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya gafarta wa iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci, musamman a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kuma malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sannan kuma babban malaminmu marigayi a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa, kuma babban aminin malam. Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka yi musu rahama. Malam da yake jagorantar mu, Allah muna roƙonka ka yi masa taimako, ka ƙara masa lafiya, ka ba shi kariya, ka taimaki mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gacikun, kuma ka ƙara masa lafiya. Shugabanmu na gudanarwa, babban malaminmu a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, Allah muna roƙonka ka ƙara masa taimako, kuma ka kare shi da lafiya, ka taimaki dukkan mataimakansa a dukkan matakai. Shugabanmu na agaji na ƙasa, Darakta Janar Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa lafiya, kuma ka taimaki mataimakansa. Haka kuma wannan jiha ta Sokoto, muna addu'a wa Sheikh Abubakar Usman Mabera da abokan aikinsa a majalisar malamai da gudanarwa da agaji, duka Allah ya taimake su. To jama'ar musulmi, an riga an yi mana wa'azi, kuma malam yana nan tafi zai yi mana wa'azi. An karantar da mu muhimmancin tsayawa akan tauhidi. Lallai wannan yanki namu na Najeriya gaba ɗaya, musamman kuma yankin Sokoto, saboda kasancewan daga nan Sheikh Usman bin Fodiyo ya shimfiɗa da'awansa ta kira zuwa ga Alkur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata, to ya kamata ko ana samun matsalar tauhidi bai kamata a samu a nan ba. Abin da ya sa na faɗi wannan magana, kamar yadda muka yi fama da shirka a wannan ƙasa a shekarun baya can, haka ƙasar Saudiya ta yi fama da shirka da bid'a. Allah bai yaye masu wannan fitinar ba sai bayyanan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab.
Allah ka gafarta masa. To akwai jikansa da ya rubuta wani littafi wanda ya yi wa littafin suna da cewa Muhammad bin Abdul Wahab da'awatuhu siratuhu wa da'awatuhu al-islahiyya. Yana maganan yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya yi wa'azi a duniya, amma da ya kare bayanin tasirin wa'azin Sheikh Abdul Wahab a ƙasar Saudiya, sai ya ce bayan wa'azin ya yi nisa babu inda wa'azin ya je ya fara tasiri a wannan lokaci sai biladu Sudan. Sai ya ce abinda nake nufi da biladu Sudan, inda aka fara fahimtar wannan wa'azi aka samu malami mai ɗabbakawa, ina nufin kasar bakaken fata, kuma ina nufin garin Sokoto a Najeriya. Ya ce saboda bayanan wani malami a wannan guri wanda ake kiransa Sheikh Usman bin Fode, daga can sai nan. To kuma Sheikh Usman bin Fode ya karantar da mu yin aiki da alkur'ani da hadisi shine zaman lafiya, sannan kuma bisa fahimta ta magabata na kwarai. Shi yasa wannan darasi da malam ya dora mu a kai, ina tabbata muku 'yan tatsine da ake ta magana a kansu ba su zame mana matsala ba, sai da aka samu mutanen da suka kasa fahimtar girmama magabata, sun fara sukan fikihu, suka zo kuma suka shiga cikin hadisin ma suna suka. Duk abin da magabatanmu suka yi a ilimin hadisi sun ce ba ilimi ba ne, ba hujja. Hujja tana nan a wajen malamin da su suka san shi suka yarda da shi. To babu fitina da ta kai wannan. Sannan daga ƙarshe 'yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce mu da mu mika al'amarinmu gare shi gaba ɗaya, a inda yake cewa walillahi gaibus samawati wal ard wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. Allah ya ce a wannan aya walillahi gaibus samawati wal ard, kun ga gaibin samai da kasai Allah kadai ya san shi, ba wanda ya san me zai faru gobe sai in Allah ya kai mu goben, sai abin ya faru kafin sai mu san ya faru. Amma wallahi duk hikimar mutum, duk dabararsa, bai san abin da Allah zai yi gobe ba. Wanda ya san gobe Allah ne kawai. Don haka ilimin gaibi na sammai da kasai a hannun Allah yake. Don haka Allah ya ce wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, duk wani al'amari na duniya da ta lahira ga Allah suke komawa. Idan arziki ne, al'amarin ka koma ga Allah. Idan mulkin siyasa kake nema, al'amarin ka bar wa Allah. Idan haihuwa kake nema, al'amarin ka bar wa Allah. In lafiya kake nema, al'amarin ka bar wa Allah. In aljanna kake nema, al'amarin ka bar wa Allah. In shahara kake nema, al'amarin ka bar wa Allah. In ɗaukaka kake nema, al'amarin ka bar wa Allah. Wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, ba wani abu a duniya wanda ba ga Allah yake komawa ba. Don haka in ka yadda da wannan, in na yadda da wannan, fa abudhu, to mu bauta wa Allah da ikhlasi, mu bauta wa Allah da me, da ikhlasi. Sannan kuma wa tawakkal alai, kuma wallahi ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah, ka huta. Wa ma rabbuka bi gafilin amma ya amaluna, ba wani mai aikata abin da yake aikatawa wanda za a ce Allah bai san abin da amma ta amaluna abin da kuke aikatawa ba. Don haka in mun aikata alheri, Allah ya san mun yi alheri. Idan mun yi akasin alheri ma Allah ya san shi muka yi. Don haka mu daure mu yi ayyukan alheri, Allah fa zai taimake mu. 'Yan uwa musulmi, muna damun kanmu, musamman 'yan uwanmu matasa, ana ta rubutu, a'a ya kamata kungiyar izala ta haɗu. Lokacin da malam ya yi kira da a haɗun, ya yi shawara da wani ne, ba Allah ya masa ilhaman abun ba? Kuma kafin malam ya yi kira a haɗu, lokacin da izala ta rabu tun farko, manya-manyan malamai da masu faɗa a ji ba su yi yunkurin su haɗa ta ba. Na san cewa Sheikh Abubakar Ahmad Gumi ya yi attempt, amma Allah bai kaddari ya yi ba. Na san cewa
gwamnan banki na wannan lokaci karkashin gwamnatin baban gida Ahmad Abdulkadir ya yi attempt, Allah ya ba shi ikon haɗa mu. Na san cewa ƙasar Saudiya ta turo manya-manyan malamai, an zo an zauna, Allah ya kaddiri mu haɗu, sai da malam ya je yi magana ɗaya sai Allah ya haɗa mu. To yanzu da Allah ya haɗa mu kuma sai kuma jarrabawa ta zo kuma wasu suka dare, to ko ne kuma za ku gaya wa malam ɗin abin da zai yi. Saboda haka muna nan akan da'a da biyayya bisa umarnin malam. Muna fata Allah ya taimaki malam, Allah ya masa jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah mun